Allah biya auki. Ya garin ne. lafiya kalau. Ka gani na ma da rabba ta ko? Kwana ji bana ganin ka. Allah ya market din ne. Lafiya kalau. Auda anya wacin ya kan shagon nan kake ba kwa? Kallifa. Wannan nan fa alaje suka ma shagon nan maka duba yanda ya rame. Abba. Wallahi na ga mana kudin. Baka sai yanzu noma ake ba. Na tura kudin kauye. Na tuna. Ladi wace take cinye kudin wallahi na ga Allaji. Wallahi Ladi wace take lashe kayan shagon nan. Wallahi na kai muna furcin wurin Ali. Akwai kayan nan? Akwai kaya mana. Ba nan banka mata yayi. Yana ka ce in baku kuma bacin wancan ma baka ban ba. Ni ba na son irin abin nan fa. Kai fa matsala ta baka muntuwa. Wallahi baka muntuwa. Zan baka to. Yanzu fa ka ce fa na cinye jarin nan fa za ka je ga kai munafurci gurin Alaji. Ka ban wannan in baka mana. Ba na son irin abin nan ne. Ga na jiya. Zan dau wani yau. Zan bashin da dawo kauye. Ko kai fa? Hikire ke ta ba mu muna ya. Ban haƙi ban ashana. Dodara mata wuta. Wallahi saboda je ban sha wannan ba har mafarkin ta na fara yi. Allah fa. Wallahi har mafarkin ai ta shiga jikina ne. Ai ni so yake ta shiga jikinka sosai. Ka je bakin mugu a zalimi. Da man kowa kuke so. Mi ta siya muna kashe kanmu kowa za ku kashe. In ba kwa siya mu ya za mu samu mu je mu noma da kuɗin wannan. Ita ce fari ban kayan shagon ba. Mu ka haife ka? Mu ka haife ka? To na ce da kai ka haife ni? Dan sha gaji. Ni ba zan sha ba. Ko ni dai mai siyarwa ne. A zalimi dai ka banka mana kai ba za ka yi ba. Mu so na take haba amma wani gaya ya zo da kuɗi yake caja min kai Allah sai a gane ni abin yana dore min kai shi yasa ta ga tana wannan to amma a ga ya za bari mu je gun gayan nan mu san dan sha sigari inda harka ce ta zuki ai ma saura guda uku dole assalamu alaikum illa baya Allah lafiya kalau ya akwai sigarin nan kwa akwai sigari an ba mu guda biyu naira 40 fa kudin ka gani ba komai no problem ba mu ka gani saboda wani yarinyar da yake gani dole hankalin mu ya kwanta mu ya shawo kanta amma ashana ba ashana Allah ba ne Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba kamar ba ne kani ne fa subhanallah kani ne fa da maman mu ta jima tana ga mun cewa wannan yaron ya fara shaye-shaye kaga tsohuwa ce amma yanda na ƙaryata ta kamar kai abin da ka zaba kanka kenan wai kai da kake gani mana abin nan wai mai kaga mun amfana ne ba amfani ba ga sani na ba ga su Adam ba da sauransu su Abdullahi mai hawan motoci suke sun gina iyayensu gidaje sun kai iyayensu haji da sauransu amma ni yanzu kaga abin da na dauka yayi ma ka dauka shaye kai wai baka san kaddara ba ce kaddara ce fa wannan abun amma ka zaba kanka mu kai da muke jira kai arziki mu ci arziki wai kai ba ka kanka fada ne ina magana kana sha da baka da hankali ai rashi da ina magana kana sha wani ka duba nonsense da Allah baka da hankali ne wani yaron nake jira yayi arziki mu ci kuɗi ni ma in san abin da na taka dan siya mota ka ba mu kunya wallahi wani ka duba yaron wallahi yanzu fa ya kamata ya tafi university fa ya tafi university ka san me zai karanta ne likita fa yaron ne yana da kai fa wanda baka tunani kai ma da laifinka laifin ne kuma da laifinka na rantsa da Allah kai ma zo kai kamar kai in ba he na kira yan sanda hilos dozin ɗaya za su kasu tafi da kai wannan shago zan mu kulle wannan shagon zan da kai le wallahi kai baka da hankali haba dai yaro kararrami ya zo gunka shaye ka bashi kayan shaye saboda kai baka san sana'anka ba baka san ya kamata ba ko ba haka ba billahi lazi to ka shiga uku Allah ka shiga uku nake ba kana ganin wannan shagon ya rufe shagon nan Walid kira mana DPO kai dan Allah ku ya wannan magana ba ta shiga ba ta kai billahi lazi yau sai ka shiga okay kai ku kuke bata mana yaran mu ni ma dama na duba abin nan dama da walakin tunda nake yaro ina kararrami ni ma haka aka koya min irin ku nazo wajen ku daga zama in ci indomi ko aka koya min to saboda haka za mu wuce da kai wallahi mu yi da billahi lazi ka samu matsala kai he na gana ma he na wannan dinka Walid Bashi amma wannan yaron ya kamata a taba shi ba ya kamata ya ke shi wallahi ya kamata tallaci kai Allah kai